Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da karfe 4 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International RFI Hausa aka lalabo akan mitoci 16 gajeren zango. Abdullahi Isa. Jama'a barkamu da sake saduwa ga muhimman kanin labaran duniya na wannan lokaci. Gwamnatin Najeriya ta amince da mayar jamhuriyar Nijar wutar lantarki, yayin da hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya wato NDLA ta ce ta kama wani ma'aikacin tashar jiragen ruwa da ke taimakawa masu gudanar da miyagun ayyuka da ma shigo da ƙwayoyi a Najeriya. Sai kuma kasar Cote d'Ivoire, inda yanzu aka kasa da wata ɗaya kenan da kawo ƙarshen gasar cin kofin Afirka. Hukumar kasar suka kaddamar da ayyukan rusau a wasu daga cikin unguwannin birnin Abidjan. Sai ku gyara zama domin sauraron labaran daga nan RFI Hausa. Musoma da tarayyar Najeriya, kwana ɗaya biyo bayan cire takunkumai daga ƙungiyar ECOWAS ko sai dai kenan, gwamnatin Najeriya ta amince da mayarwa jamhuriyar Nijar wutar lantarki. A watan Agustan bara ne gwamnatin Najeriya ta yanke shawarar katse wutar lantarki da take baiwa jamhuriyar Nijar a wani bangare na hukunta sojoji da suka hambarar da gwamnatin shugaba Bazoum Mohamed. Katse wutar lantarki ya jefa jama'ar kasar cikin mawuyacin hali tare da durkusar da tattalin arzikin da kassara masu ƙananan sana'o'i. Bayan sanar da mayar da wutar lantarkin, gwamnatin ta Najeriya ta buƙaci sojojin na Nijar su ba da haɗin kai da ya kamata wajen mayar da ƙasar ƙarƙashin gwamnatin farar hula. Kamar yadda aka ja kanin labaran duniya dai, hukumar yaƙi da fatauci da miyagun ƙwayoyi kenan a Najeriya NDLA ta ce ta kama wani ma'aikacin tashar jiragen ruwa da ake zargi da taimakawa wajen safarar miyagun ƙwayoyi daga Afirka ta kudu zuwa Najeriya. Hukumar ta NDLA a cikin wata sanarwa da mai magana da yawunta Femi Babafemi ta fitar, tana cewa an yi jigilar magungunan ne a cikin kwantinoni biyu daga Durban na kasar Afirka ta kudu zuwa tashar ruwan Tinkan da ke Lagos a kudancin kasar. A kasar Kamaru an gurfanar da ɗan jarida Bruno Bidjang, babban daraktan yada labarai a jaridar Lanidoct, tare da tisa ƙeyarsa a gidan yarin Yawunde tun yammacin jiya Juma'a saboda yada labaran ƙarya. Idan aka yi tuni, ɗan jarida a farkon watan Fabrairu ne ya yada wani faifan bidiyo tare da yin tir da Allah wadai ga halin ko in kula daga hukumomin kasar a sha'anin da ya shafi zamantakewa, ya kuma bayyana cewa 'yan kasar ta Kamaru sun fi karkata ga holewa a maimakon dagewa wajen canza makomarsu. Kwanaki kaɗan bayan wallafa wannan bidiyon dai an bayar da sammacin kamo shi, kuma a lokacin da ya bayyana a gaban kuli'a an buƙaci ɗan jaridar da ya rubuta wasikar neman gafara, abin da bai yi ba. A Cote d'Ivoire, kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, ƙasa da wata ɗaya ko kuma 'yan makonni da kawo ƙarshen gasar cin kofin Afirka da aka yi a wannan ƙasa, hukumi sun ƙaddamar da ayyukan rusau a wasu daga cikin unguwannin birnin Abidjan da kewaye. Wannan aikin rusau ya bar kusan mutane 30,000 yanzu haka da suka rasa gidajensu. Wannan al'amari ya sa 'yan adawa daga ɓangaren FAI da hukumar kare hakkin bil'adama ta ƙasa da yin kira da a kawo ƙarshen waɗannan ayyukan koran jama'a cikin gaugawa. Labaran na zuwa muku ne daga RFI Hausa. A kasar Togo, yayin da wa'adin 'yan majalisu ya kawo ƙarshe a ƙarshen shekarar 2023 bara kenan, shugaban kasar Faure Simbi ya rattaba hannu kan wata doka a jiya Asabar, tare da ɗage da kusan mako guda ranar gudanar da zaɓukan 'yan majalisu a wannan ƙasa. A hukumance dai ranar 20 ga watan Afrilu ne ya dace a gudanar da wannan zaɓe. A ranar Alhamis 4 ga watan Afrilu 'yan siyasa za su shiga yaƙin neman zaɓe a wannan ƙasa da kusan shekaru 40 iyallan iyadema ne ke shugabantar ƙasar. A cikin sanarwar haɗin gwiwa, ƙungiyoyin fararen hula guda 12 na ƙasar ta Togo sun soki yadda shugaban ƙasar ke tafiyar da siyasar ƙasar, wanda ya ban hannu da tsarin demokradiyya ga baki ɗaya. A Afirka ta kudu, magoya bayan jam'iyyar ANC, jam'iyya mai mulki kenan, guda 9 ne aka bayyana sun mutu a safiyar Lahadi sakamakon hatsarin wata mota safa kenan da ke ɗauke da su a lokacin da take kan hanyar komawa garinsu bayan halartar taron kaddamar da yakin neman zaben jam'iyyar a jiya Asabar. Labarin daga 'yan sanda na nuni cewa kusan mutane 70 ne ke cikin wannan mota a lokacin da hadarin ya auku kusa da garin Polsterburg da ke gabacin kasar Afirka ta kudu. Wata kotu a Tunisia ta yanke wa ɗan adawa Jawar Ben Barek hukuncin ɗaurin watanni 6 a gidan yari, wanda ake tsare da shi tun watan Fabrairun shekarar 2023 saboda kalaman sukar zaɓukan ƙasar da aka yi baya-baya, inda lauyansa ya bayyana cewa kamun nasa bai dace ba.
Ben Mbarak wanda ya kafa kawancen 'yan adawa na National Salvation Front wanda ke yajin cin abinci don nuna adawa da tsare shi, an yi masa shari'a kan tsawaitar kan kalaman da ya furta na zaɓe 'yan majalisu na shekarar 2022 wanda ya danganta shi da juyin mulki. Sai mu shiga shirinmu na gaba. Mai sauraro, Assalamu alaikum.